ita kaza da kaza shi a duba kana nace a kine kice ne kine shi mun kai gaiba Yusuf ra kike shi ko kubura ina tsokananta sai ta ce ni wallahi ita ka kai ce ma sister a jami'ar da take sai nake cewa ito kai da ma shi a nan haka yake kuma kuma tana da mutum ko na yake saboda akwai shi ke sanarwa amma kuma ba hali ba shi da hali dinda cewa ni abu da bai da shi shine masu tsawon da kayan aiki a cikin tsari da kuma tana da kwanci a jiki wannan ba ku yi inda kina da yadda za ki ki sai da abin da kike da shi ki nemi ilimi ana bi shi shi kuma buraza sai ya taimaka dan Allah dan Allah da nan jarumi buraza a taimaka musu a taimaka musu wajen su nemi ilimi harka tana buƙatar ilimi harka tana buƙatar masu karatu ba zai yiwu ba a ce mata waɗanda suke yawo da mayafi duk wahalar nan ta karatu ana ta gogori da su suna ta ƙoƙari su sami ilimi amma kuma mu da muke ce a addini muke mu kuma muna zaune ba mu da ilimi Allah ta'ala ma ta yi har ya sauya yadda zina ya haram da wanda zina ya haram kar mu yarda da kanmu ba zai taɓa yiwuwa ba a ce da wanda ya sani ba su zama maya ba zai yiwu ba saboda lallai mu da muke addini na ina ina mu'amala da mata ne da zara da yawa kuma ina ganin yana suke bin mu'amala da su wajen neman din ko ya ma ka ce ba su ma su yi kokari kun an sista me san da koya a ke ba ka ba ko kuma a ayi wani tsari a har kane kan yin yara tarbiyya shine ayi wa yaro magana ta hankali da girmamawa wato shi yaro sai a ga cewa yaro duk da yana cewa yana yaro ya san ai masa dai ya san ai masa mai dai ba kun aka yi shi ba yana kuka ba to saboda haka idan za a yi masa magana ai mishi magana ta hankali idan yana da yawan tambaya kar a motsa a ba shi amsa daidai da tunanin shi sannan kuma idan ya yi kuskure ba duka da zagi irin mugayen zagi za a kama shi da shi ba ana iya masa nasiha a hankali shi ma yadda zai koya sannan kuma ki koya wa yaranki jin tausayinki da taimaka miki domin idan ba ki koya musu jin tausayinki ba to ko sun girma ba su taimaka miki ba kuma za mu ga yawanci a gidaje abin da yake faruwa sai a ba ga uwa tana da aiki tana wanke-wanke tana shara ga kula da yara ga girki kuma yadda tana aiki tana kokari tana karanta littafi kun ga wannan abubuwa ka iya yi musu kenan to da kuke yawan faɗa cewa mu iyayen mu haka suke ba iyayen mu kamar ni iyayen na duk sun mutu kuma duk wawan da yake haka a ciki mu ne da muka fahimci haka tsira ne muka zo to amma kuma abun mamaki ƴaƴan da aka haifa a cikin haka an goya su a hijabi har suna guda suna proud suna ce an goya su a hijabi amma kuma ya zama suna yin wasu abubuwa wanda mu iyayen mu da iyayen mu haka suke mu rani ba za mu ga cewa da sun da ni ina yarinya ina ji ana yawan faɗa cewa idan ka ga yarinya budurwa tana yawan rashin kunya to ta san maza wanda kun gane abin da ake nufi na ta san maza ba sai daga baya kun ga amma yanzu sai ta zo rashin kunya sai ta zo kamar wani fashion kamar wani ado ba kunya yawanci wasu ba kunya ana tafiya ana tuwa inji tsakani da Allah amma za mu ga cewa waɗanda idan aka duba waɗanda iyayen suke da tarbiyya daidai gwargwado za a ga yaran ma suna da tarbiyya to a ina aka samu aka sun a ina yaran mu suka samu wayewa cewa su mai da rashin kunya ta zama ado shi idan yarinya tana takama tana ko tana boko ne ko tana jami'a ne ko tana menene akwai lokacin da malama mai mana ta ba mu labari ta ce za ta unguwa ta ji ta duba inda safar ta take ta duba sai ta ga ta ga safar sai ta gane cewa ɗaya daga cikin yaran ta ne ta dau safar sai ta kira ta a waya ta tafi biyu ke lokacin ba ai mata aure ba sai ta ce mata wanki dai kika dauka mun safa sai ta ce eh umarni na dauka ta ce mana wallahi bayan awa ɗaya ba sai gashi ta dawo sai ta ce mata wanki da lafiya ne kika zo sai ta ce a'a amma
Allah ta'ala in sun farko ba su farko ba Allah kai mana magani
Mata ya damu da karatu har wani lokacin kunya abin yake bani akwai ranar da
Malam tu dia kata anak Ella rabanya nak tembayar. Mata dah sikit dah takkan. Tunggu masa kan diri sekau. Baka, bawal satu ni zaga. Saya cuma sista dah tunggu masa kan diri sekaga handu. Tengkar aku sama sista ibu tak ada handu tak agor. Wani satin ya kara sai naga akwai abun kunya a ce kamar shi wanda zaka kalla kana da damuwa kafin ka roki Allah Allah ya yaye maka a ce yana ta fama da mu amma mun zanna mun kiyin karatu duk daga wannan lokacin sai na ji a raina ya kamata a ce dai ko yaya ne ma a koma a yi karatun nan Allah cikin lufin sa da taimakon sa na koma na je ne secondary school aka dawo aka dan zauna nan ba dai ya ci gaba yana ta fadin cewa waɗanda suka gama secondary school su kawo har ma ya ba mu labarin wata jami'a Qur'ani ta Isiya Karabiyu yace shi ma ya kamata a ce sistoci sun cika Qur'an ban san ko yana maganar nan da barazu ba amma ba fi yanda za a yi mu zo mu yi karatu da malam tun ranar Laraba a tashi da yi magana karatun mata ba to har Allah ya taimake ni da na gama nan ma dai yana ta maganganun ya kamata mu yi karatu a kawo mata ka din gama secondary za a iya samun mana da ci gaban karatu nan ma dai sai na ga bara a gwada ni ma sai na kara gwadawa na kara tafiya na je ni ma bisa lidin Allah da tausayin sa a cikin shekara biyar na je nayi digiri to lokacin da na gama ran da ni jarrabawa karshe sai na sa status dina sai na sa hoton malam Turi ina kukan cewa ina ma a ce yana nan a tare da mu da yau daga makaranta da na fito zan dawo in ci aikin da kuka sa mu malam yau mun tabbata to lokacin da nayi wannan status sai wani dan uwan mu shi ba a nan garin yake ba yana Sudan sai yana karatu sai ya ce sai yake tambaya ta yace min na san wannan nace ko ai kuwa na san shi da dukkanin ta'arifi na sani sai ya rantse min yace duk da malamin sa ya ce zai ga ya ku amma zai ga ya mun nima amana kuma amana nake ba ku yace wallahi so uku ana bashi addu'a ya karanta yayi wanka ya alola ya sallah ya karanta addu'a yana so ya gama zan Allah sallallahu alaihi wa sallam yace duk sanda yayi addu'a din nan ya kwanta bacci sai a nuna mai wannan na farko ya gani shi hoton da na sa wannan wanda ya safa raran kayan da ya buru shi ya dan ya haɗa sai ce sai ƙara yin ce a'a shi dai ya ga yana da kyau amma shi manzo ai balarabe ne shi kuma wannan ya ga ba balarabe bane ya ƙara maimaita wanka da sallah da addu'a akan Allah ya nuna masa manzon Allah a karo na biyu sai ya ƙara ganin malam kiri ya ƙara yin wanka ya ƙara yin sallah ya ƙara yin addu'a ya kwanta yana so ya ga manzon Allah sai aka ƙara nuna masa malam tun yace wallahi so uku yace wallahi so uku ina yin wanka in yi sallah in yi addu'a akan ga manzon Allah amma shi ake nuna min sai dai ya samu malamin su yake gaya masa cewa kaji abin da ya faru ya nuna masa hoton sai ya dariya ya ce ai ka je ka tambayi duk wanda kake so ka tambaya kaga wannan duk wata ɗabi'a ta manzon Allah da kake karantawa a littafi wannan yana da kyau ba fa dan uwa bane shi ba dan uwa bane ba kajire ne kuma dan Najeriya ne ya ce sai irin ya maida hoton shi ya zama mudubi lalle idan ya kalle shi yana jin dadi sai ke sai wani malami a jami'ar Sudan ina ganin da su malam Sudan suna nan za su ƙara mana bayani yace ai ana cewa in dai kana da wata babbar bukata in ka je gurin sa lokacin da ya karatu in dai ka je gurin sa in ya maka addu'a kowace irin ji Allah zai biya maka to dan haka kun ga da kowace siga ta karimi malam Turi ya zama karimi kuma ina da yakini da a ce yana cikin mu a yanzu wannan maganar da malama ta faɗa ta cewa ya kamata a yi wani abu dangane da ilimin mata to wallahi azim sai ya yi wani abu tunda tun wancan lokacin ma yana yi to amma ya kamata bai kamata mu kuma a ce mun kwanta ba mu yi ba a ce yanzu lokacin da su malam Turu za su bayyana gare mu a ce mun zo kamar sisters 30 waɗanda suke da alal aƙalla za su yi kenan digiri ba zai ji daɗi ba
gudunmawa sai da ita wani dan gizar to mu a gurin mu ba karatu ne duk wacce ta gama secondary ta kawo mana takardar za mu ci gaba da aiki Sheikh Muhammad to insha Allah duk wacce ta gama secondary ta ba mu takardar ta daga yau din nan ko yau ne kin gama kina da takardar ki kawo ki